عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين أما بعد. كما مسلمين بركم بساكي سادوا وأنا مسلاتي الإمام مسلاتي عثمان بن عفان رضي الله عنه wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasinmu na uku wanda muke tattauna ɗabi'ar bara, illolinta da kuma sabubbanta da matakan da ya kamata a ɗauka a ciki, matakan da ya kamata a ɗauka game da ita. A yau gabar da za mu tashi a kai abin da ya shafi asa na as-salafus salih fi dhammi at-tasawwur, maganganu da ake rawaitowa daga magabata wanda suke zargin mutum ya kasance mai bara da roƙon mutane. Luqman al-Hakim ana rawaitowa da gare shi kamar yadda ke cikin al-Mustadrak na al-Abshiri, yake cewa Luqman ya yi ma ɗan shi wasiya, yake cewa ya bunayya iyyaka wa tasawwula, yace ya kai dana ka shedin kada roƙon mutane, fa innahu yuzhibu ma al-hayati min al-wajh, dan yana tahiyar da ruwan kunya daga huska. Ɗabi'ar kunya da mutum a kasance ana jin kunyar ka, kai ma kasance kana jin kunyar mutane, to idan ka mai da roƙo da bara sana'ar ka, to za wa yi gari za ka rasa wannan kunya. yace wa a'zamu min hadha istikhfafu an-nas bika, amma wanda yi wannan mulin ma shi za wa yi gari mutane za su rinka walaƙaitar da kai, irin ka zo a yi ma baƙan magana, a harare ka, a ɗaure ma fuska, a tuzartar da kai. Wannan yana daga cikin ababen da idan mutum kana bara za ka da su, kamar yadda ana rawaitowa daga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda Ghazali ya kawo wannan asari a cikin Ihya Ulumuddin, cewa wani mutum ya zo bayan magariba yana tambaya, yana roƙo, sai Umar ya ce ma wani, ya ce wannan mutumin ba shi abincin dare ya ci. Sannan mutumin da ya sake kewayewa ya sake roƙo karo da biyu. Umar sai ya ce ma wancan mutumin da ya ce ma ya ciyar da shi ya ba shi abincin dare, ya ce kai ban ce ma wannan mutumin ka ciyar da shi ka ba shi abincin dare ba? Ya ce ma Umar ai na ba shi. Ko da Umar ya bincika sai ya ga yana da wani burgami wanda yake makale da shi, sai ya ce mishi kai ba mai tambaya ba ce ta lalura, walakin da ka tajiru, sai dai ka ɗan kasuwa ne kawai, ɗan neman kuɗi ne. Sai ya karɓi wannan burgamen nashi ya zazzage ma dabbobin sadaka. An fahimta? Sannan kuma aka ce Umar radiyallahu anhu sai ya karbi gurgamen, sai ya zazzage ma raƙumman zakka, da zazzage musu abin da ke cikin gurgamen. Sannan kuma wa darabahu bidurra, ya mamaki shi da wani tsuma, koko ya mamaki shi da wata sanda da ke a hannun shi, ya ce mishi la ta'ud, daga yau kada mu sake ganin ka kana aikata wannan. Waɗannan asar ban yi bincike kai isnadansu ba, wa'inda ma kawai na kawo su ne a babin istinas. Ibn Jarir ya rawaito daga isnadin shi a cikin Tahdhibul Athar, yana da littafi mai suna Tahdhibul Athar. Ya rawaito da isnadin shi daga Abdullahi ibn Dailami, yake cewa ya ce ma Abu Bishr, hal tas'alun nasa shay'an, kai kana roƙon mutane wani abu ya ce la, ya ce a ni ba da roƙon mutane,
ya ce mishi to saboda me ya ce saboda na ji Ka'ab dan Malik yana cewa ana dab da wani zamani ya zo akan mutane, zamani ne wanda za a ɗauke amana a cikin shi, za a zare rahama a cikin wannan zamanin, amma sai a bar mutane da yawan miskini, sai zamanto ko da bara sai zamantowa ɗabi'a. Sai ce to a cikin wannan zamanin duk wanda ka gan shi yana roƙo da bara, to Allah ba zai sanya mai albarka ba a cikin dukiyar shi. Haka Mutarrif ibn Abdullah yana faɗa ga ɗan uwan shi, ɗan uwan shi yake ce ma, yace idan kana da wata bukata a wajena, to ka rubuta ta a takarda ko ka rubuta ta akan wani yanki na kwata ka turo min bukatarka, saboda in kiyaye mutuncin huskarka kada ka kankanta idan ka zo gaba. Saboda galibi idan mutum ya zo da bukata a wajenka, za ka sai ya kankantar da kan shi, sai ya shiga cikin wani nau'i na karamta da kaskanci. Da haka sai ya ce mishi ɗan uwan shi ne, ɗan kanan shi ko ɗan uwan shi, ya ce idan kana da bukata kada ka zo, amma ka rubuto takarda ka turo min, saboda ba na so in ga huskarka cikin kaskanci. Haka Ibn Jarir ya rawaito da isnadi sahihi daga Hakim ibn Qais ibn Asim, baban shi Qais ibn Asim lokacin da mutuwa ta zo mishi sai yake mishi wasiya, yake cewa ya bunayya iyyaka wal mas'ala, yace ya kai dana ina maka kashedin ka da roƙon mutane, a hirdinka da bara, fa innaha akhiru kasbil mali, ita ce karshen neman arzikin mutum. Kamar yadda Mansur ibn al-Mu'tamir yake cewa mutum ya shayar da kai ruwan sha, ma'ana afuwan Mansur ibn al-Mu'tamir yake cewa ko da ruwan sha mutum ya bashi, to shi yake kamar ya karye mishi a wazace daga cikin awazin shi, kamar ya karye mishi wani kashin haƙarƙari ne daga cikin nau'ukan kasun da ke haƙarƙari shi. Ya ce a can da mutanen jahiliya an samu ransu daga cikinsu idan talauci ya musu talauci, to suna jin kunyar roƙon mutane, sai su hita su shiga duwatsu su zauna, ko da talaucin zai kashe su ne sai dai su mutu a ce amma ba za su mutu mutane ba, saboda bai suna ganin cewa roƙo ko bara wannan kaskanci ne a gare su. Idan muka duba malaman fiqh daga dukkan mazhabobi suna da maganganu da suka yi akan bara. Abul Fadl al-Mawsili al-Hanafi yana cewa man kana lahu qutu yawmihi, duk wanda yake da abincin kwana daya, la yahillu lahu su'al, baya halatta ya roki mutane. Duk wanda ya mallaki abincin kwana daya, baya halatta ya roki mutane. Kamar yadda ya faɗi wannan a cikin littafin shi al-Ikhtibar li ta'lili al-Mukhtar na Abul Fadl al-Hanafi. Kenan wanda ya nuna cewa wanda yake da abincin kwana daya to yana da wadata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tashi daga cikin ku da sahi yana da abincin wannan ranar, kuma ya tashi iyallan shi lafiya kalau yana cikin kwanciyar hankali, to kamar Allah ya dunkula duniya ne gaba ɗaya ya baka, saboda kana cikin alkhairi. Abul Walid ibn Muhammad ibn Ahmad kenan ibn Rushd al-Maliki yake cewa wal mas'alatu makruhatun mazmuma, roƙon mutane da bara abun kyama ne da zargi, yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina rantsuwa da ubangijin da raina yake a hannun shi, ɗayan ku ya ɗauki igiya ya je daji ya yi itace ya goyo su a gadon bayan shi, ya yi bishi alkhairi saboda ya rinka zuwa yana roƙon mutane sun ba shi ko kuma sun ainihin hana mishi. Ibn Rushd ya wannan magana cikin al-Bayan wa Tahsil, littafin shi al-Bayan wa Tahsil. Haka wannan kaga bangaren yan malikiya ne. A bangaren Hanabila, al-Hajjawi yana cewa wa yahrumu su'al, haramun ne mutum ya rinka roƙon mutane ko ya rinka bara, wala hu ma yuhnihi, bayan yana da abin da yake wadatar da shi. Kana da abin da zaka ci ka sha, to baya halatta ka ainihin roƙi mutane. Yace sai da irin ababen da a al'adance da ɗabi'a ba a zargin mutum dan ka neme su,
a wajen mutane. Ya ce kamar misali ba da ruwa in sha, ko misali kayan da al'adance mutane na aronsu da juna, ko kuma neman bashi, ko kuma tambayar wani ɗan abin da bai taka kara ya karya ba wanda al'ada mutane na neman shi a wajen mutane. Ya ce kamar hancin takalmi. An fahimta? Kamar misali a da wanda mutane idan takalmin ka yanki sai da cewa ne yankomin fata kaɗan in gyara hancin takalmi na. To wannan duk ababe ne wanda ba su da rai. Kamar yanzu misali galibi kamar irin su aron sharjiyar ɗin waya. Ai kaga yanzu al'adar muna ba juna aro. Kuka kawo wayar ka wani samin caji. To yin waɗanda ababe ba ababen zargi ba ne. Duk da yake su ma in ka lura kana cutar da mutum to kada ka ne. Musamman yanzu za ka ga akwai sharjiyar ɗin da in mutum biyu na caji da shi lalacewa. To kaga cutar da ɗan uwanka ne ka zo ka ce mishi samin caji. Ana kai bukatar ka tafiya daga bayan shi ya cutu. An fahimci wannan. To haka daga bangaren malaman shafi'iyya akwai Abubakar ibn Muhammad al-Dunyafi al-Shafi'i yana cewa wa yanbaghi lil faqiri an yatanazzaha an su'alin nas. Ya dace ga talaka ya tsalkake kanshi daga roƙon mutane. Idan muka duba bangaren yan zahiriya, Ibn Hazm yana cewa ittafaqu anna al-mas'alata haramun ala kulli qawiyyin ala al-kasbi aw ghani. Ibn Hazm yake cewa duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa duk wanda mai ƙarfi ne yana iya zuwa yi aiki to haramun ne yi. Da haka idan kaga mutum mai ƙarfi ya zo yana bara to ba a shar'anta ka bashi, kada ka bashi. Saboda yana da ƙarfi ya je ya nema, ai shi ba namiji. Ko mutumin da yake da wadata yana da abincin kwana ɗaya ko kuma yana da abincin da zai ci, wannan baya halatta a gare shi shi ma ya yi rubu. Sai Ibn Hazm ya ce sai dai mutumin da tahammala hamalata, wanda ya dauki hamala, za mu zo mu ji ce hamala, ko mutumin da ya roƙi sarki ko in ya shiga halin da babu bakawa sai ya roƙi. Shi yasa Ibn Jarir a cikin Tahdhibul Athar din bayan ya kama ganganun malamai game da hukuncin bara, sai ya ce abinda an magana ta daidai cewa bara makruhatun haramun ce. Ibn Jarir a cikin magabata suka ce makruhu shi ne haram. Haramun ne ga duk mutum ya rinka bara da roƙon mutane. Ya ce sai dai in mutum ya shiga halin larura wanda idan bai roƙi mutane ba zai iya halaka. Misali, mutum ne yunwa ta yi yunwa, ya nemi aiki, ya buga, ya kaɗa, ya raya, ya rasa aiki a kuma yunwa za ta iya halaka shi idan bai roƙi mutane ba. An fahimta? To kaga wannan sai ya roƙa saboda me ya samu abin da zai ci ya hana kai shi daga halaka. In shi ma mutum ya kai mataki na jin tsoro a kan kai shi ke, kuma babu wata hanya Ibn Jarir ce wanda za ka bi ka samu abinci, ba irin wannan halin ya ce ka bayar roƙon farilla. Kamar wanda misali yana da juma wanda in bai roƙi mutane zai iya mutuwa, ga wannan dole ne dole ya roƙi mutane. Amma da za a ce ga aikin da za ya samu abinci to bai halatta ya roƙi, sai dai shi wannan aikin ya samu abinci. An fahimci wannan? Ya ce saboda idan ba haka ba zai iya halaka, ba zai yadda kuma ya halaka ya rasa rayuwar shi. Mas'ala ta gaba, a shar'ance su wane ne mutanen da ya halatta su roƙi mutane. A wannan gaba ina so in sake tunatar da wata magana da na yi a baya, cewa a musulunci babu halin da bara za ta zama tuma sana'a, babu shi. Duk wanda gaji musulunci ya ce ya halatta ya roƙi mutane, to ana nufin ya roƙa in ya samu gwargwadon abin biyan buƙatar shi, to shi kenan to musulunci ya haramta mai roƙo. Kenan babu halin da roƙo ko bara take zama mutum aiki da sana'a. Hali na farko shine idan mutum ya ɗauki alhamala. Me alhamala? Fitina ka isko ana yi da rigima kan wata dukiya.
wadda za ta iya haddasar da bawa maki yaƙi ko zubar da shi, kamar diya ta shiga tsakanin mutane, ku biya mu diyar, suna ta rigima kan diyar, waɗannan kuma ba su da abin biya. Su kuma waɗannan sun ce wallahi idan ba a biya su ba su ba sai dai su yi kisa cikin waɗancan. An fahimta? To kai kuma a babin sulhu sai ka zo ka ce wai diyar nan nawa ce? Misali aka ce za ta kama an buga miliyan 4, sai ka ce to ni zan biya miliyan 4. To kai kuma da aka lalabe a rashin kashe ko miliyan 1 ba kada. An fahimci wannan? To yanzu a shara'ance tun da ka ɗauki wannan aikin ya halatta ko da kasuwa ne ka shiga shago-shago, jama'a na ɗaukan makai na miliyan 4 na biyan diya da aka ku taimako da samun biyan kuɗin. Ba wanda zai in an san shari'a, in mutane sun san shari'a, ba wanda zai ce ma to kai ba ka da kuɗi wa ya kai ka ɗauka. In ka jana wannan magana to gari jahilai ko kuma ka haɗu da jahili. Amma a shara'ance kana iya ɗaukar wannan saboda me? Ka ɗauki wannan nauyin don kashe fitinar zubar da shi tsakanin musulmai ya yi sauki sama daga kyale suka ce in kashe junan za su yi su kashe juna. An fahimta ko mutum biyu ne ka isko ɗaya na bin ɗaya bashi, rigima ta yi rigima ana so a yi fitina sai ka ce kai bashin yana akan ka za ka biya. To idan baka samu abin da za ka biya ba kana iya roƙon mutane saboda nan sulhu ne kai, babi ne na kashe fitina. To wannan hali na farko kenan. Hali na biyu alja'iha. Me ya alja'iha? Ja'iha ita ce wata musiba ta afka mutum. Kamar a wayi gari mutum ne a yi mai gobara shagon shi ya kone ko mus. Kuma ga shi da iyali. Ba abin da ya ta shagon. Kuma mutane sun tsura mai ido an ki taimaka mai. To ya halatta shi ya roƙi mutane. Ya ce jama'a dai kusan halin da na shiga. Da haka ina buƙatar ku taimaka min in samu abin da zan ɗan kama sana'a da shi saboda ina da iyalai wanda ya kamata in kula da su. To ya halatta a shar'ance ne mutum ko misali ba gobara ta same shi ɗan washi da makami suka tare shi suka kwace mai dukiya ko aka duro gidan shi aka kwashe mai arziki gaba ɗaya. An fahimta ko kuwa a misali ambaliyar ruwa kai da aka yi ambaliyar ruwa gidansu ya waɗi dukiyar shi ta salwanta ko shagon ruwa suka canye shi. Irin waɗannan halayya ne wanda wata musiba ke faruwa. Irin wannan ya halatta mutum ya roƙi mutane ya samu abin da zai tsayar da kan shi ya yi ma kan shi sutura ko abin da ya gaba da. Irin wannan ya saba faruwa ko wanda na san da irin wannan ya taɓa afka gidan da ya ƙone mai bayan rigar da ke ga cikin shi da kuma iyalan shi bayan tuhon da ke gaisu ba abin da yi. Ga irin wannan yana buƙatar taimako. To wannan hali da duke. Hali na uku shine wanda talauci yayi mai talauci. Ba wai rago bane. A yana kokari yana fafutukar amma Allah ya jarrabe shi. Ba jarin ya ƙare, aikin hannun ya gagara, talaka ne talaka. Har ta kai inda a samu mutum uku cikin mutanen shi masu hankali su ce kai jama'a wani fa talauci ya mai talauci ya dace mu taimaka ma wani. To ya halatta gare shi a irin wannan halin ya ainihin yi yake cewa ya ainihin roƙi mutane ko kuma a taimaka mishi ya samu abin da zai yi jari da shi ko zai kama sana'a da shi kenan daga baya sai ya bari. Saboda hadisi ya zo daga Qabisa, Imam Muslim ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci waɗannan ababe guda uku da na ambata daga cikin lalurori waɗanda suka halatta mutum ya roƙi mutane sanadiyarsu ko ya nemi taimako. An fahimta? To kun gwada na ba ruwa annabi bai ɗaure su da cewa wanda yake da gurgunta ko makabtaka ko kuturta ko abin da ya kamata. Wannan annabi duk bai kira su a matsayin lalura. An fahimci wannan? Mutum na hudu wanda ya halatta ya roƙo shi ne roƙon shugaba. Yanzu misali yadda Bahaushe ke cewa takanas ta karo sai ka saba wa ka zo gidan shugaban ƙasa. Ka ce wallahi ina buƙatar gidan zama
da haka na zo a bani kuɗi in je in sai gida in zauna ko kuma a yanka min cikin ƙasa in samu wurin zama a shar'ance ya halatta saboda baitul mali din kana da haƙƙi ce a gane ko ba gaba ya halatta kawai ka zo mayar wajen mai ka ce mai shirin mayar a matsayi na ɗan ƙasa ina magana a shar'ance ba sa abokar ba zamani a shar'ance ka ce na zo ne a yanka min gida saboda ina so in gina gida in zauna ko kuwa na yi ƙarin mata ta biyu ina so in gina sabon gida ya halatta kana da haƙƙi ko kana so ka gina masallaci ko kana so ka gina makaranta sai ka zo wajen shugaba kuma in ya baka ba wata alhurmar da ya maka ba yadda wata falala ko minna a kanka haƙƙinka ne aka baka abin wannan ne ya ka samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin ƙauye yana gana da sai shaƙo wanda yace dukiyar Allah da ke wajen ka bani rabu wanda tace mazan kai Annabi ce ku bashi kaga shi bai zo da salon da ya dace ba amma yana da haƙƙin a bashi cikin dukiya dan dukiyar ƙasa ta kowa ce kana da haƙƙi yana da ba wai kai ne kawai ka rinka shiga dan kara da karan motoci ba kudin kasa na shigo ma kana danna daga kai sai ayyanka sai matanka sai danginka ka biyo cikin motar da ka saye da kudi na ka watsa min kura kuma kai bakan magana an fahimci wannan dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da Jabir ibn Samura ya rawaito yace al-mas'alatu ruqu kaddun yakuddu biha ar-rajul wajhahu kamar yage huska ne da mutum yake yage huskar shi kamar halin misali mai roƙon mutane kamar ka ga mutum ne misali ya zo yana ta yage huskar shi ya ake kallon shi za a kalle ka mutum wanda mahaukaci ne ba na dai abin zargi sai manzo Allah ya ce illa an yas'ala rajulu sulfana sai dai ba in shugaba ne in sarki ne kaje garo a fahimta aw fi amrin la budda minhu ko cikin wani al'amarin da ba makawa dole da lura ce sai kawo mutane wannan hadisi kaga hadisi ne tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ai shekarun baya ban sani ba yanzu hatta sarakuna da wadannan da muka sani wanda mutane ke kiran sarakuna gargajiya ɗan shekarun da suka wuce a baya idan yunwa ta zo to sarki ne baban kowa a matsayinka na talaka a gari za ka iya tashi kanka ɗage ka je rahewar sarki ka kwaso hatsi ka je gidanka ka dawa ba mai ce ma ƙala ba fahimta wanda a waɗannan lokutan su sarakan idan aka ce sarki za ga sarki ne kuma shi talakan ya san cewa sarkin ba sarki ne talaka na kiyaye haƙƙi ne yana girmamar da shi yana ba shi matsayin ne na sarki shi ma sarkin yana riƙe kanshi a matsayin sarki wanda dole kai mai biyayya amma sai aka wayi gari siyasa ta tabarbarar da ababi sai a wayi gari shi sarki ya biyo wuce ba da san sarki har gajin mutum yana iya kallon sarki su tsaye makaicin banza makaicin ne an fahimci wannan da haka sai aka wayi gari sarauta ta tabarbare da haka yanzu kana zuwa gidan sarki ba baki kace yin buhun shinkafa cewa ya san ka ni ba san ka ba ka zuwa da matsalar kai magance ma ita saboda kai ma baka dauke sarki matsala ce ta kai ka in ba ka da matsala duk wani abin da ake yi ma sarki na ba shi haƙƙin shi da girmama ba ruwan ka da shi baka damu da shi ba to sai matsala ta koro ka kai kuma in matsalar ta koro ka in kawo shi ba sai ya rama an fahimci wannan da haka wannan hadisin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mutum ya roƙi sarki ko shugaba wannan ba aibi ba amma daga cikin malaman sunna za ga akwai da koyar wannan kyautar ba su karɓa yanzu Imam Ahmad akwai kuɗaɗen da ɗaya daga cikin shugabanni idan ban manta ko al-Mansur ne yake ɗiba yake baiwa malaman hadisi ya ga mai mamar sai ce bai ka ana gafarta mala abin da haƙƙin ka yace ba zan karɓa ba saboda yana jin tsoron idan gwamnati na baka to ba mamaki wannan ya rage ma kaihin gaya mata gaskiya shi yasa ga Imam Ahmad zai zo har gaban shugaba kai dage
ya gaya mai gaskiya da yi dama wai yan karin magana suke cewa wanda ya miƙe kafa to bai miƙa hannu, wanda ya ko miƙa hannu to ba zai miƙe kafa don ba zai yi kyau ba. An fahimta? Amma akwai cikin malaman da duk abin da gwamnati za ta bashi ba zai shiga roƙi ta, in ta kawo zai karɓa ya sa a shi kuma zai gaya mata gaskiya ba abin da ya sha mai kai. An fahimci wannan? An fahimci wannan? Da haka hukuma ana gaya wa hukuma gaskiya da sanar da shari'a ta karanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirga cewa gaya ma shugaba gaskiya a ce shi ya jihadi mafi farala. Amma cewa ya kalimatu haqqin ya inda sulbanin ka zo wajen shiga ka gashi. Amma dan ka zo yanzu kamar nan na aurin bari ne ya tattaka shugaba, wannan kawai shirme ne. Dan mai mashin ka. Kawai dai kana ga gaya wa talaka abinda suke so su ji ne su ji daɗi. Amma in shi za ka yi ma wazi ka je wajen shi ga jami'an tsaron nan su harare ka harare su da babbakon madubban su kai ma da naka ka gaya mai gaskiya ka juya baya gare to wannan shi ne jihadi mafi falala. Shi yasa Imam Bagawi cikin sharh sunna da ya sharhin wannan hadisi yake cewa yace abinda yasa annabi ya ce wannan shi ne jihadi mafi falala. Yace saboda idan mutum kai da kaje jihadi a hilin daga to ɗayan biyu ne, ko ka ci nasara ko a ci nasara kanka. Amma yadda abokin adawarka yake da ƙarfi a hilin daga kai ma kake da ƙarfi da izza da isa. Yace amma in gaban shugaba ne karkashin mulkin shi ne. Da haka gaya mai gaskiya ya yi wahala saboda zuwa ba hilin daga. Shi yasa annabi yake cewa in ka shiga gaya mai gaskiya to wannan shi afdalul jihad, wannan shi afdalul jihad. In kuma ya kashe ka zama to shahidi. Kamar da Imam al-Hakim ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shugabannin shahidai Hamza shi ne shugaban shahidai da mutunan da azzalimin shugaba ya kashe shi. Da haka a takaice bayan waɗannan nassoshi da muka ji da makamantansu za mu iya cewa duk mutumin da yake cikin halin lalura ko da bai cikin waɗannan guda hudu zai iya hudu mutane, amma da sharuɗa. Na ɗaya ya kasance lalura ce ko bukata mai tsanani wadda a shar'ance irinta ya halatta ga roƙi mutane a kan. Yake cewa sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu ya zamanto babu wata hanyar da za ka bi ka samu biyan bukatar ka dole sai dai ta hanyar roƙon. Sharaɗi na uku ya zamanto in sharaɗi na uku ya zamanto da zaran ka samu biyan bukatar nan to za ka daina roƙon mutane. Sharaɗi na hudu idan talauci ne ya maka talauci to a samu mutum uku da za su ba da shaidu a kan cewa lalle kana cikin bukata. In waɗannan sharuɗa sun cika to kana yi roƙi mutane. Idan aka rasa ɗaya daga cikinsu to bai halatta. An fahimta? Wani zai iya cewa to amma hadisin nan na annabi da ya gabata ai mutum uku annabi ya kawo sai mu ce annabi ya kawo mutum uku amma ba yana nan su kaɗai ba ne. Saboda ga hadisin Jabir ibn Samura annabi ya ƙara ababe biyu ciki. Ya ce kana yake sabbin shugaba wanda shugaban na roƙon shi bai ci wani guda uku. Sannan ya ce an fi amrin la budda minhu ko cikin al'amarin da babu makawa dole sai ka yi roƙo. Kaga wannan sai zama to hadisin ya buɗe ƙofar cewa in dai lalura ce wadda cika waɗannan sharuɗan da na ambata za ka iya, amma idan ba su cika waɗannan sharuɗan ba to bai halatta ka mutu kowa. An fahimci wannan? To matsalar mu ta gaba ladubba na mu'amala da mutumin da ya zo dan bara ya zo wajenka ko wani ya zo roƙonka ya za ka mu'amalance shi a shar'anci. Abu na farko in dai yana cikin mutanen da shari'a ta ba su damar ya zo ya roƙe ka ɗin to ana shar'anta ka bashi kuma kada ka cutar da shi a cikin magana ko da aiki ko da a fuskar da ka nuna mai cewa baka shi daɗi ba ko ka kushe shi ka bashi kuma in ka bashi ka nemi ladarka a wajen Allah. In baka bashi ba to ka maida shi maidawa kyakkyawa, ka rarrashe shi, ka gaya mai magana mai daɗi, ka girmamar da shi, kada ka ci mutuncin shi, ka nuna mai cewa lallewa da ka zo neman biyan bukatar ka
amma ina baka hakuri abin da ni ma yayi karfi na ko ba ni da ko a kai hakuri saboda Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanha wanda yazo tambayar wata bukata a wajenka ta ilimi ko ta duniya saboda yana cikin halin lalura Allah ya ce to kada kai mai tsawa kada kai mishi tsawa kaga wannan kai da aka zo nema wajenka da dabinin shari'a ta koya maka da Allah ya ce qaulul ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adhan ka gaya ma mutum magana mai daɗi yayi alkhairi sama da ka bashi sadaka ka cutar da shi yanzu misali mutum ne matar shi na kwanciya asibiti ko mahaifiyar shi ko ɗan shi ya buga ya kaɗa ya raya bashi ma bai da ya zo wajen ka kuma da gaske ke ba ƙarya ba wani wallahi kaji abin da ya ce sai ce ku kenan ba ku da komai sai kullum a ba alhali kuma ɗabi'a ce mace roƙonka ko kuma ni na ce ka je ka yi aure ko ka mutum ya zo ma da matsalar shekka 10 sai ka yi mai zance kai yanzu matsalar da gari kama miliyan 10 kake so kayan kana cin hannun duwa haka da dama cikin masu kuɗi da suke talaka ya zo ma da yar karamar bukatar shi sai ya ce ma inda shi ne kuɗi na kai su banki ba kuɗi sai ne ka hakura wanda kai koda ba ka da kuɗin a hannu kana da mai su amma shi ba amma ko kuma kawai ka zo sai mutum ya hare ma zancin wai hasarar miliyoyi ba da abin da bai wuce shekara ɗaya da wani abu ba zuwa shekara wani daga cikin uwa yake ba da labarin wani mutumin da a matsayin uba yake gani shi ko kanan uwar shi ne ko kanan baban shi ya zo wajen shi ana bin shi bashin da wuce miliyan 4 ba an ce mai ko gudun ko a wurin shi sai ya kada ya yi wajen shi ya ce mishi wani wallahi kaji abin da ake ciki masu bashin nan lokacin su yayi har ya wuce na yi ta ba su haƙuri yanzu abin ya zo ƙarshe sai ce mishi bayan yayye ce bayan ya koyi kanan mahaifin nashi da ɗan lokacin da ba a jima ba yan damfara suka bige shi ɗan canji suka bige shi miliyan 250 miliyan 4 ne ya zo nima wajen shi amma ya ce babu amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abinda bai wuce sati 2-3 zuwa wata 1 ba sai ga yan damfara sun bige shi miliyan 250 kaga wanda sai daga ce Allah ya kara to me zaka ce me zaka ce mai yin wannan kanan mahaifinka ko kanan mahaifiyarka ya zo da wanda ka malle ba bakin arziki abinda aka bige shi 250 an zo neman bukatar da bata taka kara ta karya ba a wajenka wanda miliyan 4 da wani Allah za mu ce za su ce shi kawo a wajen shi sai ka ce babu to ai da baka yi dan Allah baka yi ma banza ba lada ba maganar kwari Allah ta'ala musta'an sannan abu na biyu idan shi wanda ya zo roƙonka mutum ne wanda a shar'ance bai cancanta ya tambayi mutane ba to ba a shar'anta ma ka bashi yanzu irin yan baran nan da suke matsa mutane wanda sun maida da sana'a duk wanda ya zo kawai ka nuna mai kiyar kanka ce ba zan baka kai mai wa'azi da nasiha ba wani lahin da kai saboda taimaka mishi taimaka wa barna ce tunda shi da bai halatta bai yi roƙo ya mai da bara sana'a to tunda ya mai da ta sana'a kaga in ka ci gaba da bashi ba zai daina da kawai sai a hana inda kowa haka yake ma wanda bai cancanta a basu din nan to da an waye gari dole sai mutum ya barbara an fahimci wannan amma ba ina cewa duk yan baran nan muka gaba ɗai cikin su ba wanda ya cancanta a bashi an fahimta akwai wanda zai iya zuwa ya tambaye ka yana cikin halin da wani Allah yana cikin tsanani ko sauransu amma dai duk wanda an san shi kawai arziki ne yake tara da irin wannan ba a bashi Allah ya ce wala ta'awunu 'ala al-ithmi wal 'udwan kar ku taimaka ma junan ku kan sabo da ƙetare iyaka saboda wanda bai halatta ya bara ba me hukuncin bara gare shi haramun ne to yanzu mutum ya zo ya ce ba da ba ni kuɗi in sai ta ba za ka ba shi
saboda haramun ka taimaka mai kan Allah to shi ma wancan kaba'ira ce yake aikatawa wancan kaba'ira ce yake in ka bashi ka taimaka mai ke an fahimta sannan abu na uku sai kai mai nasiha da annabi ya ce addinu an-nasiha addinin nan nasiha ce to matsala ta gaba shi kuma wanda ya halatta ya roƙi mutane din shi ma akwai ladubban da shari'a ta dora ladabi na farko ya zamanto mai yarda da haƙuri da kuma wadatar zuci kuma kada ya rika hasadar masu kuɗi ka sa wanda ya zo roƙonka amma kuma yana hasada da Allah ya ce wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd kada ku yi burin abinda Allah ya fifitar da sashen ku akan sashen ku da shi da Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya Allah ya fifitar da sauran akan sauran ba matakin mu ɗaya ba wani za ka samu mai kudi ne na ƙololuwa wani tsaka tsakiya ne wani ƙasa yake to kada daga nan mutum yana kamar yadda babu ji mutane da masu ke cewa za ka yi cikin kullum akwai wani nau'in hasada da ke yi a tsakanin masu kudi da talaka to wannan abin da yake aiwatar da shi ɗaya da cikin ababe guda biyu ko shi mai kudin bai cire haƙƙin talaka yana bayarwa ko shi talakan dan hasada ne ka biyo da motar da sai ce cikin ba irin da ba mu gani ta wani ma ba nan dai ko ba zai taro da shi wai baka fata ce yake maka ce abinda ba wa banki ba ya zo da bata faɗi da shi duk bakar fata ce yake maka to in mutum Allah ya bashi kuɗi ka haƙura kai ka je ka nema ga Allah kar ka mai hasada sannan na biyu ko da kana cikin waɗanda ya halatta ka roƙi mutane to kada ka cutar da su kamar ka zama to mai nacewa akwai mutanen da ɗabi'ar su ce ba su son nacewa bai son ka riƙe abu kai ta maimaita mai kai ta nanata shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tulhifu fil mas'ala kada ku zama to masu nacewa a cikin roƙon mutane an fahimta kada ka zo kai ke nema amma sai ka cutar da mutunan ko kai mai abin da ba zai ji daɗi ba ko wani lokaci za a ga mutum ka zo ya baka hakuri amma ka ƙi tafiya yanzu cikin yan baran akwai wanda idan ka ce mai ya yi haƙuri to sai ya so kama magana ka ji mutu ya gaya wa bakar magana wai saboda ka ce bai yi haƙuri ka ji mutu ya ce kai kuku ke nan kullum haƙuri kullum a yi haƙuri Allah yana ba ku ƙi ba mutane annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi musulmin kwarai shi ne wanda bai cutar musulmai sun kuɗa daga cutarwar shi ta aikin shi da maganar shi ma'ana hannun shi bai cutar da musulmai harshen shi kuma bai cutar da musulmai sannan abu na uku kai da ka zo neman taimako cikin mutane halitta su nemi taimako kada ka zurfafa wajen bayanin halinka kada ka wuce gona da ita yanzu akwai wanda matsalar shi fa yar daidai wa daidai ce amma in ya zo ya zurfafa kudin kayan miya ne baya da sai ya ce wallahi a gidan shi ko kwara shinkawa guda ba saboda mai wai in ya zurfafa za ka hide maka to kaga wannan baya halatta kai ƙarya ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin Allah ya ce ya koyar da kuka imani ku tsora da kasance tare da masu gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullah ibn Mas'ud ya rawaito wanda yake Bukhari da Muslim manzo Allah yake cewa ka shedin ku da ƙarya mutum ba zai gushe ba yana ta ƙarya yana kirda don ƙarya har a waye gari an rubuta cikin sahun makaryata a wajen Allah wannan su ne na dubba na shi wanda zai zuwa ya nemi taimako a wajen mutane matsalar mu ta gaba wani matakai ake iya ɗauka na a hana ba mataki na farko malamai da ɗalibai da masu da'awa su rinka yayata hukuncin bara rashin bayanin hukuncin na sa waɗansu su rinka yi yanzu ba mamaki ba kowa ya san cewa mai da bara sana'a kaba'ira ce ba kowa ya san wannan saboda ne malamai ba su cika bayani kan wannan to yawaita bayani da kuma bayanin hadisai da nassoshin da suka zo
na tanadin narkon azabar da aka yi wa mutumin da yake bara a gobe kiyama da kuma bayyanar da wannan cikin al'umma har a waye kowa ya san hukuncin manya da ƙananan dattijawa da yara wannan ya tabbata cikin kwakwalansu wannan yana daga cikin abin da zai magance bara insha Allah ko ba ta kare ba za a samu yadda za su tuba su bari sannan malamai masu da'awa masu huruba su tsayi da wajibinsu don ba wanda yake samun karɓuwar me ake karɓuwar ba wanda yake da kwarjini wanda ake gaugawan karɓar wayar da kaɗin da yake kamar ma da abin da ake so al'umma su karɓa su gamsu da shi za ga idan malamai suka isar da sakon shi a gaggauce ne mutane za su yi karɓa tunda idan ɗan siyasa ne mutane za su ce kai siyasa ce kawai zuwa amma idan malami ne zai ce Allah ya ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam da haka cikin hudubobi a cikin darussa a cikin muhadarori ya dace a ce malamai suna wayar da kai game da wannan guba din ko wannan annoba ta bara illolin da ke gare ta abin da take aiwarwa da abin da ya kamata sannan kuma ya dace a dokance a doka ta hukuma bayan kasancewa bara haramun ce a musulunce to a dokance a gwamnatance gwamnati ta haramta bara an fahimta da kuma zartar da hukunci mai tsanani a wanda yake bara wannan ya dace in ma a ci mutumin tara ne ko ko duk abin da ya tara a bara din a kwace ko ko a je a rufe shi a kurkuku a ladabtar da shi ko abin da ya kama da haka ya dace a ce akwai doka mai tsanani kan bara saboda abin da take da shi na illa sannan abu na hudu a ribaci kafofin sadarwa wajen bayyanar mutane da illar bara gidajen talbiji gidajen rediyo taron ƙara ilimi wayar da mutane kai a cikin makarantu da wuraren zamansu da wuraren taronsu kafofin sadarwa na zamani da sauransu a dinka wayewa mutane kai sannan kuma a rinka bayanin hatsarin bara da irin miyagun guraben da take bari cikin al'umma a cikin jaridu da kuma kafofin sadarwa sannan abu na shidda na daga cikin ababen da ke taimaka wajen magance bara duk kasar da ke son ta magance bara to dole sai gwamnatin da ta tsaye da haƙƙinta an fahimta na kula da talakawanta da gajiyayyu da marayu da makahi da guragu waɗannan 'yan ƙasa ne suna da haƙƙi duk ƙasa wadda take so ta magance bara to guragun nan da ke bara ya kamata a ce an ɗauki matakin kiyaye haƙƙinsu ta yadda da zama to suna da makarantu da ake ilmantar da su ilimin addini suna da makarantu na boko ko kuma akwai wuraren sana'a da ake koya musu kula da lahiyarsu da abin da ya kama da wannan na bukatunsu to kaga wannan dole sai an samu hukumomi sun tsayu da wannan kamar yanzu misali ɗaliban nan da suke yawo suna bara a cikin ƙasashen ya dace a ce a hukumance kaga 'yan ƙasa ne suna da haƙƙi kuma haƙƙin nan na ilimi na a kula da iliminsu a kula da lahiyarsu a kula da tsaronsu haƙƙi ne da ya rataya a kan hukuma yadda wanda ba yanzu ga misali a ƙasashe da yawa a duniya duk kowace gwamnati ta yarda cewa 'yan ƙasanta na binta haƙƙin da ba su ilimin boko tambayi ma addini ba duk ƙasashe ke yi za ka zo ka isko babu makarantar addini guda ɗaya da hukuma ta buɗa wanda bai son ilimin boko tunda zaɓi ne akwai da shi a zaɓin shi ne shuwaɗin shi ne bai ɗauki ilimin boko ba abinda zai je ya ainihin ya goge a cikin shi ilimin addini yake so to a matsayin shi na ɗan ƙasa wanda tarihi aka yi ya kamata a ce akwai makaranta tun daga matakin karatu na ƙasa tun daga jardin damfa ko tun daga premier wanda zai yi karatun larabci da karatun addini sai ya samu digirin shi a jami'a maimakon abar suna baran nan a'a sai a ingantar da mahallinsu inda suke kwana a gina wurare
wanda za a kula da su, a ba su wurin kwana, a ba su abinci, malamai su zauna su karantar da su Qur'ani su haddace, saboda 'yan ƙasa ne suna da wannan haƙƙi. An fahimci wannan? To amma idan aka ce misali kawai an hana su bara, to su kuma ilimin addini suke so su kuma ba su iya sana'a, to ya za su gidan shi yadda dai za a koya. Idan ban manta ba, kamar na taɓa wata tattauna da aka yi a bara game da bara, ana zancen a nan ƙasar Nijar a jihohin nan guda 8, ban san za a buɗa ne ko ana ga buɗa ko an ma buɗa, Allah alam na manta, cewa ana so a buɗe wurare wanda za a kula da waɗannan almajiran, wanda za a koya musu sana'ar hannu, za a hidda musu lokacin da za su koyi ilimin su na addini wanda shi suka zaɓa, sannan a koya musu sana'ar hannun da bayan sun yi ilimin, in sun gama karatu sun gama hadar Qur'ani ko sauransu, za su rinka dawowa su dora sana'a. To kaga wannan tunanin mai kyau, wannan tunani ne mai kyau, saboda zai ingantar da rayuwarsu. Wanda kaga ilimin addini ya kamata a ce ana kula da shi kamar da ake kula da ilimin boko, bari ya kamata ma a kula da shi sama da ilimin boko. Da bokon nan karshen ta da ka mutu shi ke, ba wani mala'ikar da zai ce ma ko manci tafen ko wani baka kai ko birni ba mala'ika ba da wannan lokaci, wanda za ta mai kamar rabu ka ba dini ka shi ne ilimi na sahun gaba. Amma kuma al'umma mu shi muka bai da baya, ko da a rayuwarmu kar ka ɗauka wai sai a matakin galibin da ne wannan su yi kan ɓangaren hukuma, hatta a cikin yadda za ka yadda kuɗi jika 500 miliyan ɗaya ka biya ma ɗanka ilimin boko a makarantar islamiyya, a makarantar addini, dala 20 a sati ko dala 100 a wata ko jika a wata, sai mutum ya wata 9 bai biya ba, wata 9 bai biya ba. In ma da ya koro ya sai a ce kai malaman nan da zamu ɗan duniya ne, malami ya koro wai ga mutum yana faɗa wai an koro dan mi za a koro daga makaranta, kai ka ji mamaki. Kai mutumin da ya bar sana'a, ya bar aikin hannu, ya bar komai, ya zo ya zauna ya zaman tahiya ko zaman harbi a masallaci, ya ce ku kame ya'yan ku a sati ku ba dala 20, sati jama'a dala 20, ko a wata dala 100, ko a wata shika guda. Mutum ya karantar da ɗanka a sati so 5 a mako, ko so 3 ga sati ko a mako, ya ce ka ba da shika guda. Kai saboda karamcin yin tsoron Allah da rashin ba addini muhimmanci ko yin addini muhimmanci, ka kasa biya sai an koro ɗanka. Wai kuma amma wai shi malam da ya koro shi ne abin zai, ba kai da baka biya ba. Wanda da malam zai kira ka ce to ba zan sauka malam, ni zan biya ka karantar da ɗanka, ba za ka yi karantar da shi. Haka ne ko ba gaba? Amma za ga mutum ya biya jika 300, 500, miliyan ɗaya wallahi aka biya dala ya karatu goma, amma karatu addini. Kaga kayan ɗanka ya taso ka nuna mai ilimin addini bai da kima, ka nuna mai kai wannan makaranta ba komai bace. Shi yasa shi ma ya taso sai ya dora akan wannan, yayi ba ilimin zamani muhimmanci sama da ilimin addini. Sannan kuma yana daga cikin wasiyoyi kula da mutanen da suke da lalura, wanda na yi ishara akan wannan. Idan mutum yana da makabta, wannan bai nuna cewa shi kenan gobe shi ta baci, ko dan mutum Allah ya jarrabe shi da hukunta, wannan bai nuna shi kenan gobe shi ta lalace. Yana iya karatun addini, yana iya karatun zamani, yana iya aikin hannu, yana iya kasuwanci, ya zama mutum kamar kowa, cikin al'umma. Sannan kuma ya daga cikin ababen da ke kawo ƙarshen bara, iyayen su tsaye da haƙƙin wajibin tarbiyyar da Allah ya dora musu. ‘Ya'yanka ciyar da su yana a kanka. Idan kana kai ɗanka makaranta ya ilimi, to kada ka ce wa malam ga yawo na baka, shi kenan kai ka nuna ka cika riga da iska, ka nuna wa malam kiyar. Ba ruwan da kudin sabulin yaro, to bayan shi, kula da maganin shi, cin shi da shan shi. In ka kai ɗanka kana son yi har da Qur'ani tafizi, to cin shi da shan shi, tukwan shi, maganin shi, sabulin wankan shi, wajibi ne akan ka kai shi. Amma uwaye sai mutum ya kai ɗan shi birni ya koma kawai ya kwancin shi. Kaga dole ɗanka ya ta yawon bara, sai a wai gani ilimin da ya je nema ba zai samu. In aka yi rashin sa'a ma sai zan ɗan kwaya ko barawo. An fahimta? Da Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, wanda aka aiwa ba da wanda shine uba, da ci da sha da mahallin zama da kula da ilimin yawo da kula da lafiyar
wajibi ne akan uba ya kula da shi. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i isman an yudayya man yahu, ya ishi mutum zulmi ka tozartar da wanda kake ciyar da shi. Yanzu misali wanda kuke ganin sukan ɗauko 'ya'yansu su je Algeria ko su je Cote d'Ivoire a wajen bara, waɗannan 'ya'yan ai ba 'ya'yan gaban Fatiha ba, suna da ubangi. To kai a matsayinka na namiji ya kai ka kasa ɗaukar nauyin iyalinka, sai matarka ta je wata ƙasa ta yi bara, a wannan ba za ka kira shi namiji sai dai ka kira shi ɗan daudu, kamar yadda na shagayin wannan. Duk namijin da bai iya ɗaukar ɗawainiyar iyalin shi gaskiya ba a iya kiran karfi, kuma ba ka da darajar ka zama mace, sai dai a lisa haka cikin sabon 'yan daudu. Amma saboda ƙasƙanci mutum ka tozartar da gaggage matakin da wai matarka sai ta je ta yi bara a wata ƙasa, kuma har da ta kama zagege da 'yan tafiya ta dawo kana ƙurra. Ai wallahi babban wancan kokarin tafiyar ta yi kyau, miliyan ɗaya ta zo da su, kai kana zama ne kawai ne dan ka zan launin ce kasarin bisa duniya ba ka da wata kima haka kawai. Allah ta'ala musta'an. Shi yasa ko aure ka ba mutum kaga bai iya daukar ɗawainiyar ƴaƴanka, bai iya daukar ɗawainiyarta, a shar'ance ya halatta ka amshi daga gare shi, wanda bai ciyarwa bai shayarwa ba ruwan shi da biyan kuɗin wuta, kuɗin haya, kuɗin lahiyar da sauransu, bai iya daukar ɗawainiyarta, tana da yancin ta maka shi kotu wajen alƙali a sallame ta. Saboda to idan ba kai mace wannan gayo ne kai ba kai komai sai kwanciya ba, shi kare ne ka iya. Sannan kuma abu na 10, masu kuɗi su ma sai sun taka rawar da yake a kansu na taimakawa inda ba su da daga cikin miskine da talakawa da marayu. Wani lokaci za ka marayu ne ke bara wani lokaci, ko kuma matan da mazajensu sun mutu suna buƙatar taimako da makamantansu. Masu kuɗaɗe da haka tun da shari'a ta haramta bara, to kuma sai ta ce ku rinka sadaka, ku rinka taimako. Ba wai 'yan baran kawai ne aka hana bara kuma sai ku riƙe hannaye haka. A'a, shi ya hana shi bara, kai kuma ma umarni ka taimaka mai. An fahimci wannan idan da ya kasance cikin masu bukata. Sannan na 11, ba da kula ta musamman ga yara da mata da matasa, don waɗanda su suka yi yawan bara. Mata, yara ƙanana, matasa, ko kuma wanda suke da lalura ba su muhimmanci sosai gaske. Sannan yana da cewa da ke magance bara, buɗe kafofi da hanyoyi na neman arzikin halal, kamar buɗe makarantu na abin nan ilimin boko, kamar buɗe makarantu na koyon sana'ar hannu, kamar koya wa mutane sana'a da makamantansu. Sannan kuma buɗe wurare kamar da na yi bayanin wannan baya, buɗe wurare na musamman na kula da gajiyayyu. Yanzu gajiyayyun nan da muke cewa sama da shekara 15 a ƙasar nan na san wuraren da ake koya mai waɗannan mutane aiki, amma sai ga abin da ake koya musu. Yanzu wannan giriyashi, kun san giriyashi ko? A rayuwa ka so lokacin da sai giriyashi. Ha? Za a ji sama shi. To sai ga waɗannan gajiyayyun sai a ce an buɗe masana'antar koya musu sana'a. Sai a koya musu sana'ar da watakila a shekara so ɗaya za ka bukatuwa gari. Ba magance matsalar. Yanzu ka koya ma guragu ko kuma makahi an koya musu sana'ar saƙa giriyashi. To don girma Allah giriyashi a shekara so nawa za ka ce shi. Ba maki ma wani a rayuwar shi har yanzu bai taɓa sai shi ba. To gidan daga in za a koya musu sana'a ko aikin hannu, a koya musu sana'a da aikin hannun da mutane suna bukatuwa zuwa gare shi, ta yadda in dai yayi to dole za a siya, kamar irin ababen da suke dolar rayuwa ko kuma suna da muhimmanci a ainihin rayuwa. Sannan kuma yana da jawabin da ke magance bara, gabatar da bincike na musamman game da bara da 'yan bara da halayya da bibiyar sabubba. 'Yan baran nan a rika tara su, kai micece matsalar ka, ya kai ka bara. Akwai wanda lalura shi, akwai wanda shi da kanshi wani Allah ya gaji da bara. An fahimta? Da haka idan ana bibiyar su, a tara su, a tattauna da su, a saurari matsalolinsu, ba mamaki da yawa cikinsu a ceto su bara. Akwai wanda ba mutuwar zuciya ba ce, sannu lalura ce ta kai shi har abin ya zama to mai aiki. Kamar yanzu babin karuwanci, akwai wadda wani abu ne ya abko mata wanda
ya kai ta shiga karuwancin tun ba ta so har ta saba ya mata sana'a. A ba mamaki mahaifinsu ne ya mutu ya baro su 'ya'ya mata zalla ba mai kula da su, tana fafutukar nema har a wani ta fara zinace maza na ba ta kuɗi. Kaga wannan wani hali ne kai. Duk da wannan ba uzuri bane da ta yi karuwanci, amma ita a nata tunanin ita ce mai dagare ta. Ko ba yanzu ka duba in ba jahilci mace ce za a ce a yi miki auren dole sai ta ce ba ta so. Shari'a musulunci ba ta yi da auren dole ba. To wai amma wai sai ta ce to bari ta yi gudu. Sai ta bargar sai ta ce ta asa karuwanci. Can wani miji guda ne zai rika kwanciya da shi ba ta yi da shi ba. To amma yanzu ta yadda ta zo ta zauna ta sha a yi layi kan ba ta damu ba. Wai saboda an bata mata dare. A wannan dakikanci rishin fahimta. Jahilci. An fahimci wannan. To wannan yana daga cikin matakan da ya dace. A takaicen takaitawa dai wannan shi abinda na gabatar a cikin wannan rubutun, sai wasiyoyi da sauransu da muktarahat wanda ba mamaki idan Allah ya sare zuwa gaba insha Allah ta'ala za mu iya buga shi ya hito a matsayin littafi ko mu sake shi a PDF akan WhatsApp ko kuma sauran kafofin sadarwa. Kuma ina sa ran idan Allah ya sare muna ba baki za mu tarjama shi zuwa ga Faransanci. Zuwa ga Faransanci ko ya an samu wanda zai tarjama shi zuwa ga Hausa. Duk da yake waɗannan kasusuwa suna yi wadatarwa daga wannan tunda baya da yawa, shafi ne 56. To a takaicen takaitawa dai za mu takaita da wannan wallahu ta'ala a'lam. Yana shiga, ai ajiya mun gani kuma a cikin darussan da mun gani cewa yana daga cikin salon barar da ake yi cikin mawasi da munasabat. Ba mai na munasaba da ke kama ko a barar da ake yi a wajen armi ko a wajen suna, haka yana shiga a wannan barar da mutane suke yi na barka da sallah. Barka da sallah ba wai abu bara ce kuma tana lalata yara sosai, musamman yanzu in ka ɗauka a wannan yankin yadda ake barka da sallah. Ni wallahi ban taɓa ganin yankin da ake yin barka da sallah ne. Mu abin da muka sani a barka da sallah a da, in ka tashi ran sallah za ka bibiyar dangin ku, ka je ka gaida wannan, ka kai ma wancan abinci, je kai ma wani abinci, in ka zo ana dan baka wani abu. Haka ne? To amma a nan kan titi sai ga yarinya zan kame mai budurwa sai ta ce assalamu alaikum wa alaikum salam, ko ina fara sun ce barka da sallah. Barka da sallah nan da ta ce ba tana gaida ka da sallah, kuɗi ne za ka ba. Ba haka ke yi ba, wannan lalata tarbiyya, budurwa tana roƙo. To kaga sai a waye gari daga nan yaro sai ya koyi roƙon mutane. To roƙo kuma ga mace ya yi muni sama da roƙo ga namiji. Wannan barka da sallah din malamai hafatoyi suna da kai, da kuma tashe da ake yi ga azumi. Lajnatul da'ima suna da fatawa a kai. Kuma tashen shi ba duk roƙo ne. Duk da mutane roƙon ne amma an maida shi wata al'ada ce ta musamman. Wanda za ga yanzu wai masu kula da al'adun Hausa wai har bakin ciki suke da alhini, wai waɗannan al'adu sun fara mutuwa. Za a yi kokari a rayar da su. Allah ya kara kashe su. Na. Kamar misali an sa mace lalle. Duk yana shiga ciki. Duk koya mutane bara ne da mu. Daga yan mata da kwanan lalle suna yawo kan titi. Halbe ko ne? Halbe. In ka ba da mamaki a ɗan watsa ma dai shirman banza ne. Al'ada ce mai koya mutane mu. Duk yana shiga ciki. Malam to hukuncin ba kamar mahaukata lokaci wannan masu zawa sai suna neman bara wajen mutane. Mahaukaci. Kamar kan mahaukaci yake son bifa rawa. a kamar mutum ya ba su wanda ya hukunta mutum ya ba su. Mahaukaci. Kamar masu ba mahaukata. A in ka san in ka bashi banda zai yi su za ka hana. Amma misali ya zo yana jin yunwa sai ka zaunar da shi ka sai abinci ka bashi ya ce gaba. Amma yanzu nan da ake ba dala 5 goma suna so suna shan kwaya da shan taba da sauransu.
kaga in shi shan taba gare shi baya da illa babu alƙalami to kai da kisan ita zai sha da kama shi kai aka alƙalami akan kai an fahimci wannan na yanzu kamar duk da mutane sun san wa'annan bambaɗawa mm, sun san da kan ahadin sunna ne mm, don kuma taron sunan bai ba balle ya tara mu kai ne mutane to amma duk da hakan za su lallafo ta su ce dai suna son wani ɗan abin da ya su waɗannan wani lokaci kakan ba su don kare mutuncin ka kai wata magana baki da duk da su din za ka dan faɗa musu maganganu ko za ka iya ce musu to kai fa ahlus sunna ne kai ba ka ba da irin wa'annan kuɗi saboda dalili kaza da kaza ku lura idan ya zamanto za su iya cin mutuncin ko za su zuwa su lalata sunan sunna ma saboda wannan sai ka ba su a zauna laya ka fahimta yanzu nan ba ka ba su bane saboda taimaka wa roƙo ka ba su ne kiyaye mutuncin ka da sunna ka fahimta amma da zai zama to za su fahimce ka in kai musu da siya su ƙara gaba to sai kai musu da siya yana abuka sai a nuna tambaya yanzu kama yan ka zaka ka shigo jam'i alal misali sai a ce sallar isha'i ko da ka shigo an yi raka'a biyu shin to yanzu an zaka idi na biyun nan mu har yanzu muna cikin wannan wannan matsalar daga cikin matsalolin da mutane suna yawaita mutane na yawan tambaya mutum ya zo magariba ko ya zo isha'i sai ya samu raka'a guda ko biyu ya zai yi to abin da yake abin da din mutane ko da yaushe su abin da suke kallo na samu raka'a ne ta uku na samu raka'a ce ta hudu shi liman gare shi take ta uku ko ta hudu kai mata nawa ce gari ka ta ɗaya ce ko ta biyu to idan raka'a guda ka samu a gan za ka ta biyu ka yi raka'a ka ta farko ke in za ka ta biyu sai ka bayyanar da karatu ka ɗora sura ka zauna kai tahiyya gudar da ta rage yin magriba ce ko biyu din da suka rage yin isha'i ne sai ka yi su a asirce wannan shine ma'anar hadisin wa ma fata kun fa atimmu abin da ya kubuce muku sai ku cika wannan ita ce magana sahihi na an tashi na rankon sallah kowa ba za a daga murya ba ta yadda wannan na karatu na wannan na karatu na annabi ya hana in mutane na karatun Qur'ani su daga murya kan su so na yi malamin da yake kira zuwa ga tarikanci malamin da yake kira zuwa ga shi'anci malamin da yake kira zuwa ga mu'tazilanci bid'a ne a takeice ko kawarijanci sai malamai suka zamna da shi suka musu malaman suna suka zama tare da su aka musu bayani kan abin da suke bid'a ne suka kiya yanzu irin wannan idan mutum ya ce musu sai mutum ya ce irin wa'annan yan bid'a ne ana iya kawarce musu amma kuma masu sauraron wa'azin su mabiyan su jahilai wanda ba su da ilimi don ko larabci ba su ji balle su wa'azi su wa'annan sai mutum ya ce ba a kawarce musu wannan magana akwai kuskure haka wannan magana take da idan duk mutum da yana kira ne zuwa ga bid'a yadda musulunci ke mu'amalantar shi idan aka bayyanar mai da gaskiya ki karba to kaurace mishi an fahimta amma wanda suke mabiyan shi wanda ya abi yayi bai kawai a shaki yan kabbara wanda duk ka fahimci cikin su cewa rishin ganewa ne gare shi jahilci ne wannan baka kaurace sai a yi dai mishi nasiha tunda an kaurace ma irin wannan to gano wani yake kira kenan an fahimci wannan amma su wadancan du'atul dalal masu kira zuwa fatan kaurace musu ku duba sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai ma su hudu su ka jihadi ne ba su je ba bayan bid'a ba jihadi ne ba su je ba mutane suka je yakin tabuka su suka yi zaman su a gari saboda wannan annabi ce kwana 50 kan kowa ya musu magana ne ko sallama ba ka ba su to ballan da shi dan bid'a ne ma sunnar annabi ce yake roshewa an fahimci wannan da haka in mai kira ne zuwa ga bid'a
an bayyana mai da hujja ya ki karɓa to wannan kaurace mishi wanda ita ce daidai kuma da ittifaqin malamai akan wannan an fahimci wannan to malam murihi da kaka malam kawai mata yi shine dai kasar ke kama mata yi ko na to kamar yanzu sai na tafi da eh to in ni canza sallah idan na raka a biyu sallah ne ko na to in na tara liman ya shiga sallah sai ka bi shi sallah kawai sallah mai raka kasaru a gurguje wani sassauci ne da Allah ya ba al'umma idan kana balaguro sallar asuba ita ba a yi mata kasar tana da raka'a amma da asar sai a yi raka'a biyu azhar raka'a biyu magariba tana da raka'a uku isha'i sai a yi raka'a kuma duk tahiyyar da ake kira balaguro to ita ake ma kasar in dai an tambaya ina wani a al'adance aka ce yayi balaguro to ya halatta kasar kuma kasarun nan ba dole bane kayan ka shige ta dole sai ka dauki niyyar za ka yi kasar sallah shigar ka balaguro ke halatta ma kai kasar ka dauki niyya daga gida za ka yi kasar ko baka dauka sannan abu na gaba idan kai mai kasar kai limanci ga mutane to nan kana iya kun kai raka'ar ka biyu ka zauna ka sallame su wasu tashi su cika amma in mai kasar ya bi mai zaman gida kamar ya zo masallaci ya dole mai zaman gida ko ya bi liban sallah to dole sai ya cika sallah nan ba zai ce ya yi raka'a biyu ya zauna a dole sai ya cika sallah saboda Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar sun ga cewa abin da ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai kasar in ya bi mai zaman gida zai cika sallah an fahimci wannan sai game da kwana nawa ake kaso wannan mas'alar malamai suna da sabani a kai mafi yawan malamai sukan ce kasar bakin kwana hudu ne amma sahihiyar magana in dai dan balaguro gidi to ya halatta ke kaso da annabi da kanshi ya saba yin kwana 10 bai da yana yin kasar wannan dai a takaice game da kasar ke balaguro yake kiran da kure balaguro ce in dai ana kiran da balaguro to shi ke ya kwanda duk rayuwar shi balaguro ce na wani baka dan goro nan kuma san baka cin goro wani salula na bara subhanakallahumma wa bihamdika kasai